Ka gane kuma da ummi. Ai na ga kin yi kyau ne. Ba yadda na saba ganin ki ba. Da na ganki fa gaba ɗaya rudewa ne. Amma ummi adan nan ya miki kyau. Ummi ga guri ki dan zauna mana. Ga kujera. Ba gurin ka na zo ba akan me zaka ce min ga gurin zama kuma. Ummi kai ba. Gidan nan ba. Rabu ba ta. Dan na ce ga guri ki zauna magana sami ta fuskantar juna ne da ke. Ummi tafiya kai. To dan Allah dan Annabi kan Rabu ta dawo. Ki ce miki na ce ga guri ki zauna tunda dai kin kiyar da ki zauna. Kar ku wata magana da ita. Amma ummin nan bala'i ce. Kaga gaba ɗaya maganganu ba nake ba a hankali na nake ba. Amma Allah ya sa ta gaya wa kar ta gaya wa rai. Amma Rabi tana cutar ta wallahi tallahi. Rabi tana cutar ta. Yanzu wannan yarinyar na sa ta a lungu. Yawa da take sauke. Ina sake ji kuma ta fito haka. Wallahi kuma zan je in so na fulawa ne. Na irin na fulawa kuma. Duk abincin da yake cikin gidan nan akwai fa an soya kwai, an soya dankali, ga biredi can. To me kike nema kuma na cin abinci? Ki je ki dauka ki ci mana. Sai kin fita kin soya na fulawa? Dan Allah ummi ki haƙuri ni ko ina sha'awar na fulawa ne. Dan manja nake so fa. Manja ummi. Manja. Sai ka ce me wani yaron ciki? Ba umma ba haka bane kawai dai ina ji sha'awar ta shi yasa. Ina yar waki. Tana cikin bacci take. Har yanzu ta bashi ba ta tashi ba. To gaskiya kake da ni. Duk abin da kike ki sauri ki je ki dawo ki siyo ki so dan ki ci. Ana son fitar ku haka. Da haka kuma za ki lallaba jikinki gyara jikinki mana. Ummi kin zauna? Kin zauna? To me zai kai ki ƙara shiga gidan? Na gaya miki kai ki ƙara shiga gidan ba ke ba mu shiga gidan. Na raba ki da shiga gidan. Ki raba min asirin inda aka kai aka kawo Allah ya raba ni da ke lafiya. Allah ya raba ni da ku lafiya yaran nan. Allah ya sa ku kai budurcin ku lafiya. Wannan masifa kin ga bala'i ha kofar ha a gidan makota. Dab. In na ƙara ganin ki a cikin gidan wallahi sai ne miki tukan zare ki ƙara shiga cikin gidan. Daga ke Aisha. Allah ya raba mu da ita tunda ba ta jin tsoron Allah. Ba dole bala'i ya yawa ba. Ka tsaya ka ji tsoron Allah kana da to ai ta kashe aure mana ta take iskancin ta idan za ta yi a san lafiya kalau lamba ɗaya ce. Sai kina shiga rigar aure? To Allah ya shirya ni da shiriwar. Kot kuma je gidan ta Hajiya sake kaya. Sai ta gidan hada-hada. Farol? Action! Ali Gudi Zulmanu. Ta su. Allah ina tambaya ka san wannan? Okay, bai san shi ba. Ba ka san shi ba. Bai san shi ba. Dala ni mana tambaya. Akwai wani gida da ana kira gidan hada-hada. Ina tuwon je group. Dala ku ka san shi. Gaskiya ban san gidan hada-hada ba ni dai wannan yaro nake nema. Saboda shi wannan muna soyayya da shi saurayi na ne. Ina ta neman shi na dauka ka san shi ne shi yasa na je na nuna maka. Madam Adeko, dala na da tambaya. Mana na ji ka ce baby ka kuma ka ce soyayya. Mana yaro ka ne da kai fa ciki shi ko kuma kuna yin soyayya. Kaji na ce ma baby na ba soyayya muke yi da shi sosai da sosai kuma yanzu ya tafi kuma ya taho neman shi nake yi. Mana girmi yaro. Din ke shi ba. Baka gan shi ba. Na ce bai ke shi ba. Look at this mata. Wannan mata so da ke wannan ka ce kana soyayya da yaro ka je ka samu so ko kuma ka sami rina so ka je ka yi soyayya da yaro dai kire ni.